shine amfanin hira irin wannan, za mu samu abubuwan da za mu gaya mutane me gwamnati take yi, sannan akwai abin da ya dace gwamnati ta yi gyara, za mu ɗauka mu koma Abuja da shi. Idan ana Federal Executive Council muna tebulin dukkan wani koke-koke da muka ga hukuma talakawa sun yi wanda ya dace shiga kunnen shugaban ƙasa, a cikin taimakon Allah muna yi. Wani lokaci ma zan rubuta in kai masa in ce ga koke-koken da ake yi. So ala ayi halin ba dai tarbiyyar da aka mana ba ka yi wa shugaba nasiha ko shawari ka zo gidan rediyo kana faɗa, in ba haka ba sai da babu rashin aminci tsakani. Amma duk abin da muka ji ko a rediyo muka ji ko a rubuce ko wani koke, wani lokaci text message wani zai mun, amma sai na rubuta na kai wa president ga abin da mutane suke faɗa, suna cikin damuwa. A lokacin da ce okay ka samu minista wane ko ka samu wane ka ce na ce ayi kaza. Wannan misali mai sauki zan bayar. And so baya ga wannan misali, shugaban kasa iya da sauraro. Yanzu a cikin watan Disamba din nan akwai da koke-koke mutane yayi yawa. Na yi ta isar masa da abubuwa da ya ɗaukar mataki, sai na ce to bari